Shararre Fasiwa Takankawa ɗan sarki mawaƙi ɗaya tilo wanda yake taka rawar gani a fadin Najeriya, wanda idan ya fitar da waƙoƙi za ku ji ta da daɗinta da ra'a zuciya. Takankawa ɗan sarki mawaƙi ne ɗaya tilo wanda yake fitar da waƙoƙi iri daban-daban da farkon ka kasance ba kuma abocin bibiyar channel ɗin mai albarka mai suna Hausawa TV. Ina fata da cewa ka danna mun kalmar ta Allah masa subscribing da Allah magararwa domin haka ya tabbatar da cewa kana bibiyar wannan fitaccen channel ne da take kawo muku dukkan wasu fasiyan aika wannan shafi da tun maka kuma wanda suke taka rawar gani a kan shi. Muna ƙara muku godiya musamman wajen share comment lakin da kuke danna mana a cikin channel haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda take kawo muku. Musamman idan muka duba da wannan fitaccen waƙi zamu ga yana fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu raha zuciya, ta yadda dan ya fitar da waƙar zaka je ta kaji daɗin ta kuma zaka yi ba da ta kai masa comment na daɗi. To muna ƙara muku godiya musamman wajen share comment lakin da kuke danna mana a kowane lokaci haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika wannan shafi wannan fitaccen waƙi suna kawo da sirki haka yana ƙara tabbatar mana da cewa masoyi suna bibiyar shi kuma suna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa a kowane lokaci musamman wajen sharing da commenting da liking da suke mana a kowane lokaci haka yana ƙara tabbatar mana da cewa suna bibiyar channel kuma suna sauraron dukkan wasu fasiyan aika wanda take kawo muku. Muna fata ku kusance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin channel mai albarka mai suna Hausawa TV. Haka yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen share da commenting da liking da kuke mana a kowane lokaci. Mun gode sosai ziyartar mu da kai. Muna fata ku kusance da mu a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan channel domin hakan ne ke ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wannan muke kokari wajen ganin mun kama ku kuma kun yaba su kun ji daɗin su. Shararre Fasiwa Takankawa ɗan sarki mawaƙi ɗaya tilo wanda yake taka rawar gani a fadin Najeriya, wanda idan ya fitar da waƙoƙi za ku ji ta da daɗinta da ra'a zuciya. Takankawa ɗan sarki mawaƙi ne ɗaya tilo wanda yake fitar da waƙoƙi iri daban-daban da farkon ka kasance ba kuma abocin bibiyar channel ɗin mai albarka mai suna Hausawa TV. Ina fata da cewa ka danna mun kalmar ta Allah masa subscribing da Allah magararwa domin haka ya tabbatar da cewa kana bibiyar wannan fitaccen channel ne da take kawo muku dukkan wasu fasiyan aika wannan shafi da tun maka kuma wanda suke taka rawar gani a kan shi. Muna ƙara muku godiya musamman wajen share comment lakin da kuke danna mana a cikin channel haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban wanda take kawo muku. Musamman idan muka duba da wannan fitaccen waƙi zamu ga yana fitar da waƙoƙi masu matuƙar daɗi masu raha zuciya, ta yadda dan ya fitar da waƙar zaka je ta kaji daɗin ta kuma zaka yi ba da ta kai masa comment na daɗi. To muna ƙara muku godiya musamman wajen share comment lakin da kuke danna mana a kowane lokaci haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika wannan shafi wannan fitaccen waƙi suna kawo da sirki haka yana ƙara tabbatar mana da cewa masoyi suna bibiyar shi kuma suna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa a kowane lokaci musamman wajen sharing da commenting da liking da suke mana a kowane lokaci haka yana ƙara tabbatar mana da cewa suna bibiyar channel kuma suna sauraron dukkan wasu fasiyan aika wanda take kawo muku. Muna fata ku kusance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin channel mai albarka mai suna Hausawa TV. Haka yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen share da commenting da liking da kuke mana a kowane lokaci. Mun gode sosai ziyartar mu da kai. Muna fata ku kusance da mu a cikin wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan channel domin hakan ne ke ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel kuma kuna sauraron dukkan wasu fasiyan aika iri